Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu ma'abutan exchanging waya, da fatan an wuni lafiya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. To bidiyon mu na yau yana ɗauke da yanda za ka yi copy ɗin wayarka ta Android. Misalin daga yayin da ka zo exchanging waya, kana da sabuwar waya kuma ga tsohuwa, sannan kana son komi na tsohuwar wayarka ka tura shi zuwa sabuwar wayarka. To yayin da ka zo zuwa, na farko komi miss call ne, message ne, everything application ɗinka ne, bidiyo ne, audio, hotunanka, komi daga wannan waya tsohuwar wayarka za ka ɗauka zuwa sabuwar wayarka duka cikin 'yan ƙanƙanin lokaci. Za ka yi copy ɗinsu zuwa can. Na farko inda za ka shiga shine za ka shiga a nan xenda. Idan ka shiga xenda, yayin da xenda ka ta buɗe, ka jira ta tana gama buɗewa sannu a hankali, sannu a hankali, sannu a hankali. Idan xenda ka ta buɗe, abin da farko inda za ka fara ka duba a nan sashen ka na dama akwai wasu inda aka sa dot guda uku. Sai ka taɓa wayannan dot guda uku, ga sunan na taɓa. Sai ka dawo nan ƙasa inda aka sa form copy, sai ka danna form copy. Waccan wayar da aka gare ka ta farko ita ce all, saboda ita ce kake son ka ɗauki duk kayan da a cikinta zuwa wayar da ka saya ta biyu. Sai ka danna a nan. Idan ka danna a nan, kaga zai baka daman scanning. Ita kuma waccan wadda ka so ɗinnan sabuwar wayarka, ita kuma za ka zo wajen new ne za ka shiga. Idan ka shiga new, za ta baka dama kaga ka dinga zuwa a haka next, next, ka gani, ka buɗe, ka gani gaba ɗaya sai ka shiga form copy. Waccan wadda ka yi abin nan new ɗin all ɗinka sai ka yi scanning. Da ka scanning ya je shikenan, sannu a hankali insha Allah rabbi ba da jima ba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci duka da komai naka, contact ɗinka ne, application ɗinka ne, port ɗinka ne, videos ne, waƙoƙi ne, everything abin da ka san ka aje cikin waccan tsohuwar waya, insha Allah dukansu za su yi transfer zuwa wannan sabuwar wayar taka insha Allah rabbi. Wannan jarabin ne, ka gwada ka gani. Kada ku manta akwai mana subscribe a wannan YouTube channel ɗinmu, kuma insha Allah rabbi daga yanzu mun fara kawo muku irin waɗannan abubuwa insha Allahu. Ku yi mana subscribing, ku yi mana liking, ku yi mana share, sannan ku danna mun alamar ƙararrawa saboda idan mun sake ɗora muku ne. Wassalam.